Yeah, this is a gift provided by youth. Kai ne nake yiwa, annabu kai ne nake yabo ni. Na saka zuciyata tuntuni na baka rayuwata ni. Kai ne nake yiwa, annabu kai ne nake yabo ni. Na saka zuciya tuntuni na baka rayuwata ni. Allah mamallakin nan da can mai shimfiɗa arziki, na zo ka bani baiwa basira ya rabu kaliki. In yo yabo ga wannan da sansane ya buji ni jiki, sarki nufe ni nima in ɗau irin ka zuzzuba bisa kullum. Sannan ka yi ruwa na salati mara takaituwa, ka sanya ashabati sun ba da rayuwa. Ahmad Tijani Shehu Barhama da kuma ka karuwa, shauki na so Malam Abdul Nasir kun zuba mana kullum. Salamun alaika manzo na biyu, yau gani tsayuwa, na durkusa yau gani gaban ka sharen idanuwa. Ni zamanin yana rikidar ni damke ni da yawa, ban so a ce in ganni can, ni na fi so na ganni a kullum. Kai ne nake yiwa, annabu kai ne nake yabo ni. Na saka zuciyata tuntuni na baka rayuwata ni. Kai ne nake yiwa, annabu kai ne nake yabo ni. Na saka zuciya tuntuni na baka rayuwata ni. Kai nake bidar gani ya annabi, ƙaunar ka ta samun ladabi, mai kin ƙaunar ka hanyar sa ba nabi, neman ka ne yasa na zama ɗalibi. Yarda na rinka yin yabo zubi-zubi, kuma ma a kanka ne nake rububi. Waza na so banda kai annabi, hanya ta wasu in bisan ba nabi. Na gaban da sansan bai da gaba, kai kaɗai ilahu ke ta yaba. Gare mu kai ne ka zama babban uba, ko sakan baka taɓa manta mu ba. Mai tallafa wa ɗa'uwa da uba, babu inda ta wanzu ba da kai ba. Rahamar ka ce kullum take zuba, mun yi laifi ba kai fiye da mu ba. Na dan kwa bayar da ya tafi da ni, na tafi gurin kai ɗaya nake gani. Na duba sam babu ni, mai zan gani na ina na sani. Haka ɗin ne yake rikirkita ni, shugaba kai ne nake so na gani. Wayo so zai mun lahani, taimaka ka ce ni ma a tafi da ni. Lokaci ne ke juyawa, na ji karkafar jiki na ta rawa. A faɗi ni kai ne nake ganewa, a zahiri hijabin yayi yawa. Ashe kai kaɗai kana nan da yawa, a ko'ina kai kake wanzarwa. Ashe haka ne na kasa ganewa, duk da ma maganganun suna da yawa. Kai ɗin daban kake cikin halitta, aljanna kyauta kake rabata. You are the life of our people, riba saver into people. Salati rabbana kananata, ga wanda shi kaɗai ne ka fifita. Ni dai anan na aje waƙata, taimaka a gaba mana nanata. Usman yara ne, Usman yara ne, Usman yara ne. This is a gift from our youth.